Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu sunana Hawwa Yusuf Muhammad ta da abokin aiki na Ummi Hamida. A cikin wannan shiri namu mai farin jini wato siyasar mu a yau, inda a yau zamu kasance da babban bakon mu wato Honorable Zaharuddin Babba Mazoji. Ranka ya dade, barka da zuwa. Barka ka dai. Ranka ya dade, da fara zamu so ka gabatarwa masu kallon mu da kanka. Sunana Honorable Zaharuddin Babba Mazoji. Haifafan garin Mutazu, ƙarƙashin garin Mutazu local government, mai suna Mazoji. Dan kai dade, ko menene ya ja ra'ayinka har ka shiga harkar siyasa? Alhamdulillah, abin da ya ja ra'ayina na shiga siyasa, nake cikin kuma siyasa, labacin agogowa da muke bukata na canji wanda muke so mu ga cewa ƙasarmu ta samu, wanda muke kishi, wadda kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu a kanta a kai. Dukkan mutumin da yake da iko da hali da ilimin da zai iya hitowa ya bada gudunmuwar shi idan ya ɓoye kanshi, so Allah zai tambaye shi a kai. So saboda haka shi ya sanya mun na fito a matsayina na matashi mu shigo ciki abinda ake tunanin inda matasa ba su iya zuwa, mu shigo mu kai wanda wasu matasan za su zo su yi koyi da mu. Domin mu haɗa ƙarfi mu kawo ci gaban ƙasa tamu. In aka ɗauko ishu na maganar sanata, al'umma da yawa suna tunanin cewa kujera sanata sai tsoho ko dattijo zai iya zuwa ya nemi wannan kujera, wanda kuma ba haka bane ba. Matasa za su iya zuwa su zo su shiga cikin wannan, domin su tsofaffi, in za ku ɗauko ku yi la'akari da kujera ta sanata, da yawancin mutanen da suke zuwa tsofaffi ne, bayan tsofaffi kuma tsohon gwamnoni ne. So da mutum ya gama gwamna sai ya tafi sanata, da ya tafi sanata da ƙarshe sai su zo sai mulkin mallaka, sai daga su sai 'ya'yansu. So saboda haka ni Honorable Zaharuddin Babba Mazoji na kuma tsaya na diba cewa duk abin da ake kaiwa, abin da ake nema mutum ya kasance dan neman takarar sanata, Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da yadda shi da amincewa Allah ya bani. So saboda haka ina gudun in mutu in koma ma Allah, Allah ya tambaye ni ina da abin da zan yi in zo in yi wanda zan kawo ci gaba a ciki ban yi ba. So shi ya sanya na shigo domin mu janye wannan tsofaffin, mu zo mu tsaya mu gaskiya, mu taimaki 'yan uwanmu, mu kawo abin da yake daidai. Alal misali kamar problem na education insecurity da makamantansu, wanda ina tunanin inda mu matasa ne muke a ciki, duk wannan agogowan cikin ikon Allah da yadda shi da amincewa za mu samu. A daga sin shi ne nuna ma al'umma cewa mulki babu mai mulki sai Allah. Duk wanda ya ce zai baka mulki ƙarya yake yi. Ni Honorable Zaharuddin Babba Mazoji, I say it and stand it on it and I mean on it. Ba gudu, ba jarabaya, ban tsoro, ban shakka, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai nake tsoro, shi kaɗai nake shakka. Ina neman mulki a wurin Allah. Ina neman mulki a wurin Allah, kuma kullum addu'a ta da kuma masoyina da duk wanda zai mana addu'a da duk wanda ya sani, to ina faɗa Allah kujera ta mulki, Allah idan alkhairi ce gare ni, to Allah ka bani domin in kyautata ma al'ummarka. In ko ba alkhairi bace ba, Allah ka kaita ga wanda yake alkhairi, ka kuma ba mu abin da za mu zo mu goya mashi baya kai ga wancan kujera, domin mu kawo canji wanda muke nema a kai. Turan kai daɗe, kafin wannan lokacin ka taɓa fitowa takara? Tabbas, na yi takara 2019, mai komi wanda mulkin hannun shi yake bai bani ba. Daman can alheri nake roƙo a wurin shi, idan alkhairi ne Allah ya bani, in kuma ba alkhairi bane ba, to Allah ya bani abin da yake alkhairi. So da yawa za ka so abu ya kasance ba alkhairi ba. So da yawa za ka ƙi abu kuma ya kasance alkhairi ne gare ka. So saboda haka na roƙa, kuma Allah ya amsa cewa ba alkhairi ba. Alal misali, zahiri ya fito, ba zan iya haƙuri in ci gaba da kallo ba. Yau da ni ne ke saman mulkin nan, Allah ya kai ni, Allah ya ga zuciyata, ba zan iya haƙuri ana zubar da jinin al'umma ba, kuma an kasa kare rayukansu, mutane na cikin halin haula'i, duk da ba shugaba yake da iko na hana wannan agogowan ba, amma akwai agogowa wanda shugaba zai iya zuwa ya zo yayi, idan yayi zai kawo sauƙin wannan agogowa a kai. So tabbas, ina bai tabbatar muku har ga Allah, kamar yadda na san zan mutu in koma ma Allah, wallahi billahi la ilaha illa huwa, da Allah ya kai ni a saman wannan kujera,
kan yadda ake kashe mutane ake zubar da jini ake dauka ni victim ne saboda ya shafi dan uwana mai garin mazoji an je an kashe shi ya fita a ranar mun yi magana da shi zan koma meeting nace yayi hakuri idan na fito zan kira shi akwai wani masallaci da na sanya a gyara babban masallaci ne cikin garin mazoji ya kira ni kan magana lokacin da Allah ya sa na fito meeting na gaji ina da niyyar da daddare zan kirawo shi da daddare da buɗe wayata aka kirawo ni cewa na fara ganin test Allah ya yi ma mai gari duka rasuwa wanda na ce ban yadda ban abin tawaso da mutumin da kasan ka rabu da shi lafiya a zo maka da irin wannan suka buga gidan shi barayi suka shiga suka harbe shi bayan sun harbe shi ɗaya daga ciki ya juya ya kalli ɗaya daga cikin barayin cewa ka tabbata shi ne mai garin ya ce i sannan kuma ya sare mai hannu wannan wata shari'a ce a lahira bayan nan an kashe mutane da yawa so ina bai tabbata ba ku haga Allah da ni ne niki a wannan saman wannan kujerai wallahi tallahi idan na kai korahi ba ɗaya ba biyu ba uku ba aka kasa zan saka takarda cewa ni honorable Zahraddin babba mazoji na haƙura saboda ina tsoron kamun Allah ba kamun dan adam ba wanda Allah ya ba ya hau ya je ya ci gaba da yi ranka ya dade wani kudiri kake da shi idan Allah ya sa ka samu kujerar da kake nema alhamdulillah kudiri na suna da yawa zan kuma baki misali misalai wanda dukkan mai saurare da wanda yake nan da mai saurare zai gani kuma zai fahimta na farko ai yanzu in zaki lura la'akari da yanayin yanda muke ciki a yanayin rayuwar nan talakabe ma san ana mulki ba da yake nan na biyu ke da kanki yanzu in da a tambaye ki ina dan majalisar ki wanda yake wakiltar shi yake wakiltar ki ba kiya ganin shi ina reps din ki na uku ina sanata na hudu to ba ni san in nisa a ciki dole ne zan dan rage wani abu so abinda ni ɗaya daga ciki wanda nake so al'umma shine yau su san ma wanda ka zaba ma ka ganshi arziki ne ɗaya kenan na biyu mutanen mu su san cewa lalle suna da shugaba shugaba in the sense of yau shugaban nan ka zo kai musu agogowa na alkhairi alal misali idan ka dauko mata ga sunan suna cikin wahala yau zaka je asibiti babu ma magani ba likitocin da zasu iya karbar haihuwa yanda ya kamata ba wasu isassun magunguna ba wasu menene wanda yau mace zata je a cikin asibiti ta zo gashi ta tayar an karbi haihuwar ta wanda zata karbi haihuwar ita kanta ta mutunta ta akai matsala na farko da muke fuskanta mata da yawa namu musamman na karkara suna kuka in sun je asibiti ana musu wulakanci so saboda haka su wancan da suke karba haihuwar can a makaranta ba a koya musu cewa su je su wulakanta wani daga ciki ba so in mace ta zo su wulakanta ai in babu wancan mata ai ba za a biya su ba so saboda haka abinda muke ɗaya daga ciki shine yau mace ta tashi ta tayi asibiti cikin farin ciki ta je ta haihu lafiya sannan kuma ba tare da an amshi kosule biyar inta ba sannan a ɗauki magani da a tamfar da wani abu na alheri yau a ɗauka a bata wannan shi zai sanya mata da yawa wanda suke a karkara suke gudun zuwa asibiti da zaran sun ji su garzaya asibiti wanda zai zuwa asibitin zai rage musu irin matsalolin tsari da makamantansu wanda kin san wannan kenan ɗaya kenan na biyu yau ka shiga a cikin asibiti wallahi billahi la ilaha illa huwa ba za ka taɓa sanin yanayin yadda rayuwa take ba sai ka je asibiti wani ya tafi ɗan ƙasar ka ɗan yankin ka ɗan local government ɗin kai zai je asibiti yana neman kila 100,000 ko 200,000 ko 300,000 da za a iya zuwa a yi mashi magani kai ɗan majalisa na jiha ko reps ko chairman ko wane ne ya tafi ya je ya ɓoye ya bar shi a ciki bai san halin da yake ciki ba kila ma an je neman taimako bai je ya taimaki wannan bawan Allah ba daga ƙarshe yana iya haɗiyar zuciya ya faɗi ya mutu so saboda haka abinda nake bukata idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ni mulkin nan hannun shi yake in alkhairi ne ya sani in ba alkhairi bane ya sani in har ya kai ni akai so ya kasance in dinga ziyarta asibitoci musamman na inda nake wakilta akai in je in zauna abinda Allah ya hore in musu in kyautata musu akai daki zai ke tayar da wanda suke zuwa suke karanta medicine pharmacy physiotherapy medical radiography bsc nursing engineering duk 'ya'yan masu abin ne
wanda ya samu sai kiga ya koma abinci ma ya gagare ta ko kuma ya gagare.